Littafin Duk Rintsi Kashi na 1. Marubucin ya ce, zaune Faridat take amma alwala kan wani guntun bulan siminti. Ta gama alwalar amma ta kasa tashi ta je ta yi sallar, sabida irin bakar yunwar da take damunta. Domin kuwa tun karin kumallon safe ba ta ƙara samun wani abu ta saka a cikinta ba, gashi har azahar ta yi, sai famar raba ido take. Tana kasa kunne ta ji sallamar Aliyu, amma har yanzu shiru kake ji. Ta gaji da jira, can ta yunƙura ta ce bismillahi, sannan ta tashi ta nufi ɗakinta domin ta yi sallah. Ko da ta isa ɗakin nata, ɗaukar sallayar ta kenan ta shimfiɗa za ta tada kabarar sallah, sai ta ji sallamar Aliyu ya shigo gidan. Assalamu alaikum, sai ta dakata. Ko da ya isa ƙofar ɗakin sai ya tsaya ya ce in shigo, sai Faridat ta ce shigo mana yayana, sannu da zuwa. Tukuna ya shiga ya amsa da yawwa ƙanwata. Ta karɓe shi da murmushinta cikin girmamawa, sannan ya samu wuri ya zauna, ya miƙa mata baƙar ledar da ya shigo da ita a hannunsa. Ta kawo masa ruwa ya sha. Bayan ya sha ruwan ya yi wata ajiyar zuciya, sannan ya ce, don Allah ki yi haƙuri matata, na fita na barki tun safe babu abin da kika ci, sai yanzu na dawo. Don Allah ki mini afuwa, kin san yanayin aikin namu ne sai a hankali. Ta dube shi ta yi murmushi ta ce, haba yaya Ali, wallahi babu komai mijina, ko da baka zo min da komai ba, na gode ma Allah tunda ka fita lafiya ka dawo lafiya. Ya ce haka ne. Sannan ya dubi matar tasa ya ce mata, ga abin da na samu na shigo miki da shi nan, sai ki ɗauka ki ci, kafin zuwa an jima mu ga abin da Allah zai yi. Nan take babu musu, Faridat ta ja bakar ledar gabanta domin ta ga mai gogon nata ya shigo mata da shi. Koda ta duba bakar ledar sai ta ga kayan marmari ne iri-iri a ciki, gwanda, kankana, abarba, ayaba har ma da lemon ɓawo. Gefe guda kuma ga wani kullum bakar ledar nan wanda shi kuma bata duba ta ga ko me ke ciki ba, amma dai ta san ba zai fice soyayyiyar doya da kwai ba, domin kuwa shi mijin nata ya saba kawo mata ko da yaushe. Can Faridat ta yi murmushi cikin mamaki ta ce, la yaya Ali, har da gwanda ka kawo mini, kamar kwa kasan ina sha'awar gwanda. Sai ta ji ya yi shiru bai yi mata magana ba. Ko da ta ɗago kai ta dube shi, sai ta ga mijin nata na yin hawaye, lamarin da ya sa ta shiga cikin wani irin yanayi marar daɗi. A zuciyarta ta ce, ko sai yaushe ne yaya Ali zai daina damuwa da irin wannan jarabawar ta tsananin rayuwa da Allah ya saka su ciki? Sannan ta dube shi ta ce, haba yaya Ali, kukan me kuma kake?